sai fagen nishadi. Kamfanin shirya fina-finai na Isha Sharif Multimedia ya ba wa wasu jarumai da masu ba da umarni har ma da mawaka Lambar Yabo don kulla alaka tare da karfafar su a kan aikin su. Shugaban kamfanin Muhammad Awal Sharif ya bayyana cewar sun shirya taron ne domin karfafawa jarumai masu tasowa da mawaka da sauran ƴan masana'antar Kannywood don tabbatar da cewar ana tare da su kuma za a ci gaba da damawa da su don baje basirar da suke da ita. Domin ya zama cewa fuskokin da aka saba ganin su to yanzu kuma za mu canza a kula su a cikin da su ne zama cewa kuma sababbi su ba da suke ake dago su. So sai muka ga cewa ya kamata mu shirya wani abu na ƙarfafa gwiwa ga wayanda suke tasowa a yanzu. Ita ma Aisha Usman Jos mai shirya fina-finai a kamfanin na Isha Sharif ta bayyana cewar sun yi hakan ne don jinjinawa jaruman da mawaka a bisa ayyukansu tare da ƙarfafa su a bisa gudunmawar da suke bayarwa. Na farko muka kalli fim, a misali wasu fim ɗin da mu muka yi da kuma wani fim ɗin ma ba namu ba ne. Amma muka kalla muka ga wannan yayi wani abu da ya burge dace kuma a yi ba mai abin da ya yi. Sannan kuma muka zauna mu kalli ita kanta Kani hutun gaba ɗaya. Wannan director ne me yake yi? Ya yake ba da gudumawa? Wannan producer ne ta ya yake ba da gudumawa? A wannan koda irin light ne kai ko sound ne kai? Yaya ka ɗauki abin ka ɗauke shi a matsayin sana'arka ne kana ko kawai ka zo nishaɗi ne ko kawai ka zo neman irin dai haka? To ta hanyoyin da muka bi kenan muka zaɓi. Mujallar Matashiya ta zanta da wasu waɗanda suka rabauta da wannan Lambar Yabo a masana'antar Kannywood. Sunana Salisu Esplani. Wannan award da aka bani akan film ɗin ta kuma gaskiya na ji daɗi. Duba da irin rawar da na taka a fim ɗin ni kai na abin ya burge ni kuma sai ga shi an samu nasarar da har aka zo aka yi a hot. Rana Ibrahim Bala, Allah shi ne mai iko kuma shi ya yadda shi ya bayar. Banda haka ban taɓa tunanin irin wannan rana ta kasance a ɗauke ni a matsayin wani mai ba da umarni da ya wata bajinta za a ba shi kyauta ba. Gaskiya ina gode Allah subhanahu wa ta'ala, ina kuma mai ƙara gode wa iyayena, sannan ina gode wa masoyana domin da takunsu da motsinsu da taimakonsu na kawo ga irin wannan matsayi. Mawaka, jarumai da masu shirya fina-finai ne suka samu Lambar Yabo wanda aka yi taron a jiya Lahadi. Mujallar Matashiya ta hango wasu manyan jarumai da masu shirya fina-finai har ma da mawaka a yayin taron. Cikin mutanen da aka karrama akwai shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afakallahu wanda ya tura wakilci.